ce, ba wani kace na ce, ko wani cece kuce. Na shiga uku, ke ma kin shiga uku, kai ma ka shiga uku, babbar halara uku, wayo Allah uku, ni sai na shiga uku, tuni na shiga uku, ni ba ni barin uku, babbar halara ce, halara ta ilahu, halarar manzanmu, halarar Fatima, wannan su ne uku, lissafin uku, ga uku cikin uku, san manzan Allah, san ahlul baiti, san Qur'anin da za ka yi domin Allah, sai ga wata uku, idan har ka ba Allah, ka so manzan Allah, in ka sa da iyayenka, nan masu uku, Allah bar ni da uku, ka kashe ni da uku, ka tashe ni da uku, dan taimin uku, gidan uku sai uku, sai masanin uku, kadai zai san uku, ni na yi gidan uku, dai wakar uku, na yo uku kan uku, ina jero kuma uku, ga hujja kan uku, ni ban so ku yi shakku, kowa na san uku, inna lillahi uku, wayo na shiga uku, Allah halalar uku, kamin uku sau uku, gaban mata uku, ‘ya'yana su fi uku, na gera gida uku, na sai mota uku, na sai jirgi uku, da sa wasu su uku, mama da baba abunku, ga mata na uku, saudiyar su tafi uku, dangi na sun fi uku, ina son su a uku, Allah bar mu a uku, dan girman masa duku, dan Abubakar Siddiqu, dan Umar Faruku, Zinnuraini baya shakku, dan Ali zakin haku, Allah kawai bar na a uku, Allah kawai bar na a uku, ni na daɗe a cikin uku, Allah ya sa ku cikin uku, ku gane mecece uku, babbar nasara ce ita uku, wakar ta fi baiti uku, mutunta ban so ya fi uku, alhamdulillah ne zan bar ku, Allah ya sa kun fita shakku a cikin wakar uku.